lafiya kuma ya kaddara mana mu sake haduwa a wannan yammaci na Laraba 16 ga watan Ramadan. Hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1442 wanda ya daidai da 28 ga watan 4 miladiya 2021 in ya inganta. Allah ya kaddara mu sake haduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin kofar Zazzau a sati da mai sa'a. Allah ya jikin shi da rahama, inda muke sauraron karatu alkur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin ma'anonin ayoyin da muka saurara da wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na hukunce-hukunce kamar yadda malamai suka rubuta. Allah ya dace da mu da alkhairi. Jiya mun karkare karatu a aya ta 213 a cikin wannan sura mai tarin albarka, suratul Baqara. Yau kuma za mu fara karatu da dan Allah daga aya ta 214 a cikin suratul Baqara. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. shiga gidan aljanna. walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, tun misali da bayani da sifofi na waɗanda suka gabace kuma bai zo muku ba. masatkumul ba'sa'u wad-dharra, lallai sun haɗu da tsanani, sun haɗu da matsi, sun haɗu da ciwuruka da cututtuka, sun haɗu da matsin rayuwa da talauci, hatta ya kuna wa zurzi an kuma girgiza su, an jijjiga zukatansu, hatta ya kuna rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har aka kai matakin da manzo zai buɗe baki da shi da waɗanda suka yi imani a tare da shi, su buɗe baki su ce wai yaushe ne taimakon Allah zai zo. ala inna nasrallahi qarib, lallai taimakon Allah madaukakin sarki to a kusa yake. Malaman tafsiri suke cewa wannan ayar tana da sababin nuzul, tana da dalilin saukarta, domin Qatada da al-Imam Suddi da mafiya yawan malaman tafsiri sun tafi ne akan cewa wannan ayar ta sauka ne a lokacin da aka yi yakin Khandaq, yakin nan na Ahzab da aka yi, wanda an yi wannan yaki ne a shekara ta 6 bayan hijirar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina. Bayan an gwamza yaki a Uhud, mushrikai sun tafi, suna nan da ciwo, abinda suke nema na nasara ba su same shi yadda suke so. Suka koma suka sake shiri da tattali da tanadi, sai a ƙarshen shekara ta 5 bayan hijira suka yi taron dangi, suka yi gangami, suka yi gayya, suka fito
dalilin fitowarsu shi ne su je har garin Madina su afka wa garin su kashe annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani musulmi da aka samu a kashe shi, a murkushe addinin musulunci ya zama sai dai a tarihi ba dai a aikace ba. Suka fito da wannan kudiri, sai da suka kamo hanya sun kusa garin Madina ko kuma kafin su matso inda garin Madina, sai labari ya iske annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga halin da mushrikai suke ci. Daga nan wurin sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tara sahabban sai ce ku bani shawara me ya kamata a yi. Wasu ka ce a bar su sai sun shigo, mu muka san sako da lungu da kwana-kwana na cikin garin Madina, marka jan su sako muna kashewa. Wasu ka ce a fita bayan garin Madina a tarbe su a kar a shigo cikin garin Madina. Kowa ya faɗi irin shawararsa. Sai Salmanul Farisi, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce mu a Farisa mun kasance idan irin wannan yakin da babu alamar daidaito a tsakanin rundunonin biyu ya tinkaro mu, abin da muke yi to muna haƙa rami ne mu kewaye garin, ka yadda idan abokan gaba sun zo ba za su iya ƙetare wannan ramin da dawakinsu ba da ababen hawansu ba. In kuma suka ce za su sauka a abin hawan, kafin su sauka su shigo ta ramin su hayo su ƙetaro, mu kuma mun sa kibiya mun harbe su. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ita ce shawara, a kama aiki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zage da shi ake aiki, aikin hakin rani. Suka zo wani wuri inda aka samu wani dutse mai taurin gaske da ya gagare su. Suka zo suka gaya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ga abin da ke faruwa. Annabi ya taso da kanshi, ya zo ya karbi guduman da ake fasa dutse, ya daga guduman ya daki wannan dutsen nan ya yi tarkatsin wuta ta tashi. Annabi ya ce Allahu akbar, sahabbai ma suka yi kambara suka ce Allahu akbar. Sai ya ce an nuna mun a wannan tarkatsin mun ci Farisa da yaƙi. An gani? Ana cikin haka ya ƙara daga dutse ya daki wannan, ya ƙara daga guduma ya daki wannan dutse, wuta ta ƙara tashi ta tartsatsi. Annabi ya kabbara, sahabbai suka yi kabbara, ya ce a wannan hasken wutar da kuke gani Allah ya nuna mun ci Roma da yaƙi. Sahabbai suka samu ƙwarin gwiwa, suka samu karsashi da nishadi. Munafukai suka koma gefe suka ce lallai mutumin naku ya ji. An gani suka ce kun ji har sun batu da sun kulle fi. Mu ga munan fitsari in mutum zai zagaye yana jin tsoro, amma daga nan yana gaya mana wai mun ci Farisa mun ci Roma da yaƙi ta ina. Munafukai ke. An gani a wannan lokacin aka ce Farisa aka ce Roma, to maganan wani karfin soji ya kare a duniya kuma bayan su. An gani a haka annabi ya fasa dutsen, aka haƙa ramin. Abubuwa da yawa na mu'jiza sun faru a wannan yakin na albarkar annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da yake ba mawdu'in muke ba, wannan na kawo shi ne don mu ga yadda yakin ya kasance. Domin a wannan yakin ne aka yi shi suna cikin tsananin talauci, gashi suna cikin tsananin yunwa ba abinci, ga tsananin sanyi da ake yi na hunturu. An gani a haka suka fito bayan gari, suka haƙa rami kuma suka zauna suna jira. Da mushrikai suka zo sai suka ga an riga an haƙa rami, suka ga an yi wani tsari wanda ya saba ma tunaninsu. Suka ce Muhammadu bai dauki wannan daga tsarin Larabawa ba, yana samu tsare-tsaren shi ma har daga kasashen ƙetare ke. An gani don mu ba mu san wannan ba a kasashen Larabawa. To haka ne suka zauna, ba su samu afkawa al'ummar musulmi a garin Madina ba su afka musu ba, sun kasa shiga. Sai suka ce to yanzu abin da za a yi, za mu kafa musu takunkumi
na karya tattalin arzikin ƙasa ba shiga ba fita, suka kafa sansani a gaban garin Madina. An gani da suka kafa wannan sansanin suka zauna a ciki. Kawai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labari, dama tun farkon zuwan garin Madina ya riga ya zauna da Yahudawa, an kulla yarjejeniya na zaman lafiya da taimakekeniya. Duk wanda ya zo zai yaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Annabi yana da haƙƙi akan Yahudu su ba shi tsaro da kariya a matsayinsu na makotan shi. Shi kuma duk wanda ya zo zai yaƙe su, su ma suna da haƙƙi na Annabi ya ba su tsaro da kariya. An yi wannan alƙawari da yarjejeniya tsakanin shi da su, amma lokacin da suka ga mushrikai sun zo, kawai sai suka je suka haɗa baki da mushrikai cewa su mushrikai su afko ma Annabi ta gaba, su kuma suna ta bayan shi za su afka mishi ta baya, sai a sa shi a tsakiya a murkushe shi duka gaba daya, domin su sarara su ma Yahudu, mushrikai su ma suna ganin sai an yi haka za su huta. An gani sai labari ya iske Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi Yahudawan Banu Quraiza sun warware alkawari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ran shi ya baci, hankalin shi ya tashi. Yanzu to matsalar ta gaba zai tara karfin shi ko ta baya? An gani ana cikin haka sai ga wani mutumin Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a jahiliya, ko mutumin mushrikan Makka, ko mutumin Yahudu, ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suka ce ya musulunta, wasu suka ce bai musulunta ba. Ya zo ya ce, kai kuna cikin wani hali, ina so in taimaka muku, ya zan yi in taimaka muku, da me zan iya taimaka muku? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai yaƙi ɗan zamba ne, yadda za ka yi ka taimaka mana a matsayinka na mai wayo da dabara, ka je ka san yadda za ka kulla dabarar da za ka gwara kan waɗannan Yahudawan da waɗancan mushrikan, kar kansu ya haɗu. An gani? Wannan ba Allah ya ce, ya ma'aikin Allah na lamunce maka wannan, za ka ji bayani. Yana tashi kawai sai ya tafi wurin Yahudu, suna ganin shabawa ne, kwana biyu ya gajiya, ce an ce ana ta shirin fafatawa, ce kwarai da gaske kuwa, ce kawai ya aka yi kuka yi wannan danyen aiki, ashe ba na ji kun taɓa yin sulhu da Muhammadu ba? Suka ce ai sulhu da muka yi dama na dole ne, yanzu kuma ga dama ta samu da za mu haɗu da mu da 'yan uwa mutanen Makka a haɗa a murkushe shi. In kai ka samu wannan damar, ba za ka yi amfani da ita ba? Ya ce zan yi amfani da ita in hankali na ya bushe. Ce me kake nufi? Ya ce garin ku aka zo, ku ne makotan Muhammadu, ya za ku wannan ɗanyen aiki? To yanzu kuna da tabbacin cewa yadda mutanen nan suka gudu a Badar, suka gudu a Uhudu, suka yadda makamai suka gudu, a wannan yakin ma ba za su gudu su barku da Muhammadu ba? In kuma suka gudu suka barku da shi, yaya kuke jin zai yi da ku? Kawai sai suka dafa kai suka ce ai san ba mi wannan tunanin ba. Allah yanzu me ne abin yi? Ya ce abin yi ɗaya ne, inda za a gwabza wannan yakin da gaske, su tsaya su jajirce ba su gudu ba, ai abin da muke so ne ni da ku da su mushrikan Makka gaba daya a murkushe shi kowa ya huta. to zai za a yi musa su dole a yakin. Ya ce ku ce su zaɓo muku matasa 'ya'yan manyan mutane daga cikinsu mutum 100 su ba ku aje a garinku na Banu Quraiza a matsayin lamuni da ke nuna muku cewa tabbas ba za su gudu su bar ku Muhammadu ya muku zance daidai ba. Suka ce kai wani gaskiya duk mutumin da bai da amintaccen masoyi kamar ka ya taɓe. Ai haka za a yi, ku gaya musu haka, in har ba su ba ku ba to ko kun fasa kawai, ba za ku yi yakin ba kun fasa.
suka ce haka zan yi wannan. Kawai shi kuma yana fita daga wani sai je wurin mushrikan Makka. Tawa ne yau ai karshen tuka ciki tik yau a wannan karo ne Muhammad ya zo karshe ya rude ya daburce yanzu lokaci kawai muke jira a hura usul mu afka mishi ta gaba yahudawan banu ƙwararra su afka mishi ta baya mu murkushe shi a tsakiya sai ce a yadda kuke jin kuna da wayo da dabara shi ma Muhammadin na haka yake ko kuna nan kuna jiran shi ya zaga ya samu yahudawan banu ƙwararra ya yi musu barazana sun gane abin da suka yi laifi ne sun warware alkawari tsakaninsu da shi sun ce menene za su yi a matsayin kafaran wannan barna da suka yi na warware alkawari da babu haɗin kai sun yi nadaman abin da suka yi yanzu abin da suka yi da shi ni dai na ji an ce wai yadda suka yi da shi kenan su karɓo mishi 'ya'yan manya mutum 100 a cikinku matasa 'ya'yan manyan mutane su karɓo tun da ya kashe 70 a Badar yanzu ya kalaci da 100 ya kashe wannan shi zai sa ya yafe musu barnar da suka yi na warware alkawari da babu goyon baya da haɗin kai ta ce da Allah wace magana kake yi haka ce to ni dai jita-jita ne na ji ya tabbata ko bai tabbata ba wannan kuma Allah ne masani na dai gaya mu na bar ku lafiya ya tashi ya basu da suka fara tattaunawa kai don wannan abu ya faru da kuke tsammani kenan suka ce kai ƙarya ne ma ba zai faru ba sai wani ya ba da shawara ya ce ai ba wai mu ce zai faru ko ba zai faru ba kawai Allah ya kai mu gobe a aika ma waɗancan yahudawan su fito kawai a haɗa gwabza yakin nan mu kare nan ba garinmu ba ne me abin da ya kawo mu tafi ka ce ka kawo shawara in abin da ya gaya mana gaskiya ne ai za mu ga suna wutsa tsiri suna ja da baya daga nan sai mu san matakin da za mu ɗauka an gani washe gari kawai suka aika ka ce jama'a to lokaci yayi mu ana ta jan lokaci nan ba garinmu ba ne kullum guzurinmu karewa yake yi a fito kawai a gwabza wannan yaƙi ku afka mai ta baya mu kuma za mu afko mishi ta gaba a haɗa a murkushe shi mu gama shi kenan mu tafi kawai sai yahudawa suka aiko da sako gaskiya sun yi wani tunani su suna jin tsoron kada su shiga wannan yaƙi kuma su mushrikan Makka su ji wuya su tarkata su gudu kamar yadda suka gudu a Badar da Uhud su bar su da Muhammadu me za su ba su a matsayin lamuni da ke nuna ba za su gudu ba kuma suka ce ko kuka gayyato mu ko mu muka zo da kanmu ai maganar gudu bai taso ba tun da muka taso muka zo abin da ya kawo mu sai mun yi shi za mu tafi yahudawa suka yi suka ce mu ba mu yadda ba sai kun ba mu lamani na 'ya'yan manya daga cikin ku mutum 100 mu aje a garinmu a matsayin jingina wannan shi yake nuna ba za ku gudu ku bar mu ba suna aika musu da wannan sai suka ce ga maganar wani ta tabbata ka ce ko mutum ɗaya ba za mu ba ku ba in za ku fito ku fito in ko ba za ku fito ba ne ku faɗa suka ce mu kuma in ba ku ba mu ba za mu fito ba ce ba za mu ba ku ba ce to an kya fito ɗin sai haɗin kai da taron dangin da aka yi da mushrikai da yahudu ya samu cikas wannan bawan Allah ya gwara kansu an gani alharbu khud'a yaƙi ɗan zambani to da aka yi haka sai irin karsashi da mushrikan Makka da masu ƙawance da su suke da shi ya yi ƙasa an gani shi kuma da annabi ya ji labarin ga abin da aka yi ya gode wa Allah ana cikin haka wata rana da daddare
tsakan dare annabi ya kwanta kawai sai mafarki, da ya mafarki cewa mutanen nan duk tsoro ya kama su, sun ma rude suna shirin su gudu. Abin da ya gani a mafarki ke da kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. Ya farka cikin daren, a cikin daren nan kawai tara sahabbai ya ce ga abin da Allah ya nuna mun a bacci. Kun ga saboda natsuwa ana fuskantar abokan gaba har bacci suke, an gani, amma fa akwai tashi hankali. Bari ku ji, ya ce yanzu wane ne zai gangara ya shiga sansanin mushrikan nan ya leko mun halin da suke ciki, ni kuma na lamunce mi shiga aljanna. Wa zai mun haka? Duk jarumtan sahabbai da ƙaunar shiga aljannan su ba mutum ɗaya da ya iya ɗaga baki, ya iya buɗe baki ya ce ni ne. Annabi ya maimaita suka shiru, ya sake maimaitawa ba wanda ya amsa. Wasu annabi ya daga kai ya fara kallon su ɗaya bayan da zai yi zai yi zaɓe. Kuma in aka zaɓe ka yanzu kai umarni ne akan ka, baka isa ka ce a'a ba. Mun gane jama'a? Suna satan kallon annabi, duk wanda ya ga annabi zai kalle shi sai dukar da kai. Wato ba shi bane kawai. Za ku gane hikimar kawo muku wannan din. Sun shiga halin tsoro da tashin hankali, sun shiga wani yanayi da Allah ya ce wa zulzilu zilzalan shadida wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida a cikin suratul ahzab. Mun gane jama'a? Kowa ya duka sun da kai, kawai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina Hudhaifa ibn al-Yaman, ya ce labbaika ya Rasulullah, ya ce gani ya ma'aikin Allah, ce tashi ka je. Duk wata gaba a jikin Hudhaifa sai da ta kada, ya ce hancin cikin shi haka yake kadawa yake kakkarwa, amma yanzu kuma umarni ne annabi ya bashi. Hankalin shi ya daga ya tashi, to ya ma'aikin Allah, ya kama hanya har ya fara tafiya ya nisa, ya ce mishi Hudhaifa, ya labbaika ya Rasulallah, ya juyo da sauri, yana ce za a ce bashi ne. Za annabi ya ce idan ka je duk abin da ka gani kar ka zartar da wani hukunci sai ka dawo ka yi shawara da ni. Ya ce to ya ma'aikin Allah, ce je ka Allah ya taimake ka. Ce amin, kawai sai ji wani irin karfi da ƙwarin gwiwa, ya gane ashe zai iya dawowa ya shawara da annabi ya koma, kuma gashi annabi ya yi mai addu'an fatan Allah ya taimake shi. Mun gane jama'a? Kawai ya shiga cikinsu. Kai, an ga jarabawa jama'a. Da ya shiga cikinsu cikin dare a cikin duhu, kawai Abu Sufyan ibn Harb shine shugaban waɗannan kwamandojin yakin gaba ɗaya da mushrikan Makka suka haɗu, waɗannan rundunoni gaba ɗaya. An gane? Lokacin yana sarkin Makka kafin ya musulunta. Ya ce kai jama'a, ni fa na ji a jikina kamar wasu 'yan leƙen asiri sun shigo cikinmu. Sai haba kai kuwa, wannan leƙen asiri zai shigo, ce ni ban yadda ba, na ji a jikina kawai 'yan leƙen asiri sun shigo. Ya to me kake so a yi? Ce kowa ya kama na kusa da shi ya san waye shi. Kila kai ne a nan za ka zura a guje, ko ba haka za ka yi ba? Sai kawai Hudhaifa ya tsaya yana kallon su,
sai ga wannan ya kama na kusa da shi ya ce kai waye kai ce ni ne wani ɗan kaza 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 ya ce to mun gane kawai shi sai ya wuka kafin na kusa da shi ya cafke shi sai ya cafke hannun na kusa da shi ce kai waye kai ce ai ni ne wani kaza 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 daga anguwa kaza kabila ce to na gane ka aka gama aka ce ai kowa ya san na kusa da shi ba wani bakon aure da ya shigo cikin mu ya to shi kenan ko ya ci gaba da harkar ya ce na dinga yawo a cikinsu ina ji tsoro ya kama su firgici suke ciki ya ce na zaga kawai sai na ga Abu Sufyan ibn Harbin shi kadai ya kunna wuta yana shan dumi har na ɗauki kibiya ta da baka kwari da kibiya har na saita shi zan harbe shin kashe sai na tuna annabi ya ce kar in zartar da wani hukunci sai na dawo na yi shawara da shi sai na fasa Allah ya kaddara mishi sai ya musulunta kuma sai ya yi wa addinin Allah aiki Allah ya nufi shi da rahama da samun gata ya gama ya koma ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama halin da suke ciki annabi ya sa mishi albarka kuma aljanna ta tabbata ga Huzaifa an gani to wannan yakin da aka yi a takaice kenan wannan na hikaito mana a takaice kwarai da gaske abin da ya faru a yakin ahzab ghazwatul khandaq shekun malamin tafsiri al'allamatul qurtubi ya ce wannan ayar ta sauka ne hina asabar musulmi na ma asabahum min aljahdi wa shidda lokacin da irin abin da ya faru ya sami musulmi ya same su na tsanani da kunci da wahala wal harri wal bardi na irin zafi da suka shiga da kuma tsananin sanyi wasu il'aishi da wani irin halin rayuwa mummunan yanayi wa anwa'i shada'idi da nau'ukan abubuwa na tsanani a rayuwa wa kana kama qala Allah ta'ala irin halin da musulmi suka shiga a wannan lokaci na gazwatul khandaq ya yi daidai da yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce wa balagatil qulubul hanajir zukata sai da suka taso suka baro inda suka dawo makogwaro zuciyarka a makogoronka saboda bala'i wannan kinaya ce na cewa an kai makura an gani an kai makura wurin shan wuya da shiga wani hali wani yanayi wasu malaman inji malam Qurtubi ya ce wasu malaman sun ce ayar ta sauka ne akan magana game da yakin Uhud kuma akwai aya a cikin suratu Ali Imran da take da kama da wannan ayar am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin aka Allah ya faɗa a cikin suratu Ali Imran aya ta 142 mun gane wannan jama'a wasu malaman sun ce a'a ayar ta sauka ne saboda rarrashin muhajirai mutanen Makka da suka yi hijira suka koma Madina lokacin da suka bar gidajensu suka kyale dukiyoyinsu a hannun mushrikai suka yi musu sama da faɗi da gidajensu da dukiyarsu gaba ɗaya su kuma suka fifita neman yardan Allah maɗaukakin sarki da neman yardan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi su kuma Yahudawa suka bayyana adawansu karara ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi su kuma wasu mutane daga cikin mawadata suka ɓoye abin da ke cikin zukatansu na munafinci sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar domin ya daɗaɗa zukatan waɗannan bayin Allah muminai muhajirai an gane babban malamin tafsiri Muhammadu Tahir ibn Ashur Allah ya ji kanshi da rahama shi kuma a cikin tafsirinsa at-tahrir wa tanwir
yake cewa wannan ayar munasabarta da ayoyin da suka gabace ta, alaƙar da ke tsakani. Idan kuka kalli ayoyin da suka gabaci wannan ayar, wace aya ce muka fito sai wannan aya ce da Allah madaukakin sarki yayi bayani game da yadda waɗanda aka ba su littafi kafin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama suka tsinci kansu suka kasance a kai, ko ba haka ba? Mun gane jama'a, duniya gaba ɗayanta da musulma ce, sai aka fannare, aka kauce, aka bauɗe, aka saki tafarkin Allah, sai Allah ya aiko annabawa da manzanni, sai ba su littattafai domin littafin ya zama shine fitila ɗan jagora da ke nuna wa mutane hanyar tafarkin Allah. Sai da littafin ya zo, manzannin suka waɗannan bayan sun gane littafin, sun karanta, sun gane gaskiyar da'awar annabawa da manzannin, kawai sai suka yi sabani. Sai Allah maɗaukakin sarki ya bar su suna ta fagauniya. Mun ji yadda Yahudu da Nasara suka yi ta sabani, su kuma al'ummar musulmi muminai na gari suka dace da irin abin da Allah yake so a komai da Yahudu da Nasara suka kuskure masa. Mun ji wannan a jiya ko ba mu ji ba, a shekarar jiya ko ba mu ji ba? Mun ji? To tun da Allah ya yi bayanin wannan, to su waɗannan muminai ɗin da Allah ya datar da su, فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. su waɗannan da Allah ya datar da su ya ɗora su akan turba da tabarki na shari'a zuwa ga abin da Allah maɗaukakin sarki yake so ya yarda da shi, kar su ɗauka kuma shi kenan. Tunda Allah ya datar da su, sun samu abin da suke nema na shari'a, ya ɗora su akan tafarki miƙaƙe, ya ɗora su akan hanya yalwatacciya mai faɗi da za ta kai su har zuwa gidan aljanna. To kar su ɗauka cewa shi kenan haka za su rayu ba wata ƙalubale. An gane? Kar su ɗauka cewa haka za su rayu ba wata barazana. Kar su ɗauka cewa haka za su rayu duk abin da suke nema sai sun samu a duniyance. A'a, sai Allah ya ce am hasibtum, am wannan munqati'a ce in ji malaman tafsiri, kenan ta aje aikinta ta koma lil idrabi, wato maganar da ake yi a baya akan irin yadda Allah ya shiryar da muminai, kuma Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙe. Ku aje wannan maganar a gefe, ku muminan yanzu da ku ake yi, yanzu tsammani ma kuke yi, tunaninku, zatanku shine kawai tun da kun yi imani Allah ya datar da ku zuwa ga dacewa ga abin da yake so ya yarda da shi, to shikenan Allah ya kyale ku a haka, ba wata jarrabawa a rayuwa. An gani? Ku rayu a haka sannan ku tafi ku shiga gidan aljanna. Allah bai tantance ku ba, Allah bai ware waɗanda suka yi imani suka tabbata imani da jajircewa wurin haƙurin yin da'a da Allah da wanda suka yi da'awar imani da fatar baki ba kaɗai. Am hasibtum an tadkhulul janna, so kuke kawai a kyale ku haka ku shiga aljanna. Malaman suke cewa aljanna din nan albustanu kasirul ashjari, lambu mai yawan itatuwa shi ake kira aljanna. An gane? Amma a shari'ancin an ce aljanna ana nufin hiyar darul lati a'addaha Allahu lil muttaqina, shine wannan gida da Allah ya tanaje shi ga bayansa masu takawa. Allah ka samu a cikin su. Fiha ma la aynur ra'at, a cikin aljanna akwai kayan more rayuwa irin wanda ido bai taba gani ba. Duk abin da ido ya taba gani na kayan jin daɗi da more rayuwa, to akwai wanda ma bai gani ba tukuna, yana na aljanna. Wala udhunun sami'at, akwai abin da duk jin daɗin kunni na a gaya mishi abin da yake so ya ji, akwai abin da kunni bai taba ji ba na morewa da sukuni da jin daɗi da ni'ima a gidan aljanna da Allah ya tanajinsa ga bayansa masu takawa. Allah ya samu a cikinsu.
wala khatara ala qalbi bashar. Duk tunanin mai tunani da sakar zuci da mutum yake yi, akwai abin ni'ima da jin daɗi a gidan aljanna wanda wata zuciya ba ta taɓa saka shi ko ta tunani shi ba. Yanzu wanda aka taɓa jin da wanda aka taɓa ganin da wanda aka taɓa tunanin akwai shi, to akwai ma na sama da haka. Kila mun gane jama'a, aljannan kenan a shar'ance. To yanzu kawai so kuke yi a bar ku shiga cikin irin wannan gida da Allah ya tattala, ya tanaza, ya shirya shi, ya kimtsa gidan, ya gyara shi, ya sa duk abin da ake nema na buƙatar jin daɗi da more rayuwa a cikinsa, ya kuma wajabta, ya buga stamp duk wanda ya shiga dawwama ba fita ba mutuwa har abada. Kawai sai a shige shi a haka. Da ka ce ka yi imani kawai sai a ce to madalla zo ka shiga aljanna. Walamma ya'tikum, wannan harafi na lamma harafi ne na korewa da kuma yin jazma da kuma juyarwa. Harfu nafyin wa jazmin wa qalbin, yana juya fi'ili mudari'i ya zama a fi'ili madi ya koma mudari. Walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum, a yana juya madi ya koma mudari. Tun ma kafin a ce bayani da misali da sifa ta waɗanda suka gabace ku bai zo muku ba. An gane ku shiga aljanna haka kawai? A ku tsaya da ku ji waɗanda suka gabace ku yaya suka rayu, ta yaya suka samu wannan tikiti na shiga aljanna. Sun same shi ne a kwance a gidajensu suna bacci, sun same shi ne a miƙe da kafafuwansu suna shagara, suna morewa, suna shantakewa. Sun same shi ne a huce, suna jin daɗinsu yadda suka ga dama a rayuwar duniya. A haka suka samu aljanna? A'a, ba a haka suka samu aljanna ba. An gane waɗanda suka gabace ku masatumul ba'sa'u wad-dharra'u, lallai an samu alba'sa'u, an samu ad-dharra'u, duka ya shafe su, duka ya sauka a kansu, ya game da su. An gane in an ce albasu shine mubasharatu shay, ad-dharra'u, al-ba'sa'u da ad-dharra'u duka sun sauka a kansu gaba daya. Mun gane jama'a? To menene ake nufi da al-ba'sa'u? Shine shiddatul faqri, tsananin talauci. An gane ma'khuzatun min al-bukhs, an ciro kalmar ne daga al-bukhs, wa huwa al-faqru ash-shadid, shine talauci mai tsanani. Wad-dharra'u, shi kuma anan da aka ce waɗanda suka gabace mu, ad-dharra'u ya same su. Menene ad-dharra'u din? Malamai suka ce inna al-maradu wal masa'ibul badaniyya, ciwo da kuma musibu da ke sauka a jikin mutum, duka wannan ya same su. Ga tsananin talauci, ga tsananin rashin lafiya, ga tsananin cuta da cutuwa a jiki. Wa zulzilu, an tun da ka ji zalzala kai kasan akwai tashin hankali. An gani ba wai kasa aka girgiza ba, yanzu zuciyar aka girgiza. Da me aka girgiza zuciyar? Bil makhawifi wal qalaqi wal fitanil azimati wash shubuhati wash shahawati. Kun gane jama'a? Aka girgiza zukatan waɗannan bayan tsananin talauci, bayan tsananin ciwo da cuta da rashin lafiya. To a hakan kuma aka saukar musu da tsoro mai tsanani a zukatansu, aka saukar musu da fargaba mai yawa a cikin zuciyar, kalak kenan. Aka saukar musu da fitintunu manya-manya da suka rika yin karo da su.
shubuha ta saukace ta bazuwa tana yawo tana ɗiban duk wanda ta haɗu da shi, sannan kuma aka bijiro musu da kayan sha'awa na lalacewa da sakin layi, duka wannan a matsayin jarabawa. An fahimci musu haka, suka samu suka yi scaling. Yanzu kai kawai sai a kyale ka haka? An gane jama'a? Hatta halin da suka shiga ciki har ta kai ma ya ƙular rasulu, manzon shi da kanshi, an rasulu a nan wurin jinsin manzanni ake nufi, har ta kai ma manzon da ke tare da waɗannan bayin Allah shi da kanshi yana faɗa, wallazina amanu ma'ahu, waɗanda suka yi imani a tare da shi su ma suna faɗa, suna cewa mata nasrullahi, wai yaushe ne taimakon Allah zai zo. Yanzu don haƙurin manzo ya fara tunani yaushe taimakon Allah zai zo. Kun ga irin abin da ya faru a Khandaku kenan ko? An gani? Har Allah ya gaya mana a cikin ayoyin suratul ahzabi suka rika ma Allah wasu 'yan zace-zace. Wa tazunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ce ala inna nasrallahi qarib. Wannan ala inna nasrallahi qarib din malam yake cewa zai dauki ma'anar amsa ne aka ba wannan manzon da ya fara tambaya na neman ƙarin haske da ƙarin sani cewa yaushe taimakon Allah zai zo. An gane da ya ce mata nasrullahi, sai Allah ya ce ala inna nasrullahi qarib, saurara kai manzo da ma wanda suka yi imani tare da kai, taimakon Allah na nan a kusa da ku. Wa yahtamilu an yakuna jumlatan istinafiyya, wannan kuma yana iya yiwuwa ya zama jumla ce sabuwa aka bude ta. Allah yana faɗa ba don ya bada amsa a wancan ba, domin ya bada ƙa'ida ga mammiya. Duk lokacin da tsanani ya kai fik, to taimakon Allah na kusa. A bisa ƙa'idar Allah maɗaukakin sarki, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Malamai suke cewa duk lokacin da tsanani ɗaya ya zo, to akwai sauƙi biyu tare da za su biyo bayan shi. An gani? Domin ita marifa idan ta karrarar ta wahada, wannan kiratu idan ta karrarar ta addadat, ka'ida ce usuliya. Al'usru ɗin kuma a wuri biyu duka Allah ya kawo su da marifa, al-yusru ɗin kuma a wuri biyu duka Allah ya kawo su da nakira, tankiri. Wannan ke nuna kenan shi wannan fa inna ma'al usri, wannan tsananin na farko shi ne kuma a inna ma'al usri shi ne, an gane. Amma yusran ta farko to ta sha bamban da kuma yusran ta biyu. Yusru ɗin guda biyu ne akan usru ɗaya, wa zai danna wani? Ai ko yusru ɗaya ne Allah ya saukar ma usru sai ta danne ta, bare kuma yusru biyu. Ala inna nasrallahi qarib, idan dai abubuwa suka rincabe, gari yayi zafi, aka rasa gane bakin zaren al'amura, to mu sani cewa taimakon Allah yana nan a kusa da mu. Hanyar kawai za mu bi, kuma hanyar samun taimakon Allah shine kowa ga Allah. Mu gyara ayyukanmu da halayenmu da ɗabi'unmu, mu gyara zukatanmu, mu gyara alaƙarmu da Allah maɗaukakin sarki mahalicinmu. An gane jama'a? Idan muka yi wannan sai Allah maɗaukakin sarki ya sanya mana albarka, ya gyara mana dukkan halin da muke ciki. So da yawa abubuwa sukan kulle maka, sai ranar da kake ganin a ranar kawai za ka mutu.
wato duk hanyar da kake tunanin za ka bi ka samu fita ka bi baka samu ba, ka bi hanyar sai ka kusa ga kaiwa ƙarshe ka ganta a kulle. Ranar ƙarshe ka gama shirinka kawai ka riga ka gama, sai kuma Allah ya buɗe duka waɗannan ƙofofin gaba ɗaya. Wa ya taɓa haɗuwa da irin wannan? Wa ya taɓa haɗuwa da irin wannan? Wata irin jarabawa ta sauka kai tsammanin shi kenan abin da kake tunani ka tasa a gaba shi kenan ya watse, amma ka mai da al'amari wurin Allah kai ta addu'a sai Allah ya buɗa maka hanya ka samu mafita. Da Allah an samu, kun taba saduwa da irin wannan? Shi ne maganar ai. Ina ce ba faɗi ba ne in ce ni haka ya faru da ni ba ɗaya ba biyu ba. Bari in ba mu labarin ɗaya. Ina karatu a Sudan. Na kukuta a shekarar 2004 da aka yi mana hutu, ƙawazucin gida ya kama ni, na bar Najeriya kutun 2001. Kaga na shekara nawa a can? Shekara 3. Na dawo gida, da na dawo gidan nan na yi hutu, aka gama hutu tsaf, kuma tikitin da na siya tun daga can sai na sai tikiti na zuwa da dawowa, don idan na zo gida kar dora ma iyaye da 'yan uwa da wainiya a ce sai an nemi yadda za a saya mun tikiti in koma. Na yi khuruj wal auda, abinda ake kira khuruj wa auda, za a buga maka shaidan an yarda ka fita, an yarda ka dawo. Kaga daga nan ba sai ka nemi visa ba, abinda za ka yi kawai in lokacin tafiyar ka yayi ka je ka tabbatar da bukin ɗinka, ranar tafiya ka ɗauki jakanka ka je airport, ka shiga jirgi a kai ka garin da kai. Mun gane? Aka yi wannan. Na zo na yi hutu, na ji daɗi, na samu kwanciyar hankali, na ga iyaye, na ga dangi, na ga 'yan uwa, na ga abokan arziki, na ga malamai. Na yi wata 2 aka yi kira na daga can, an fa koma za a kulle registration. Ni kuma yana gana yana da kurjewa auda na ba matsala. A ƙarshe dai kawai na je na yi booking. A lokacin nan Sudan Airways suna da wahalar tashin jirgi. Ranar da na je za mu tafi, an ce mu zo karfe 6 na safe. Mun zo 6 na safe, aka ce mana jirgi ba zai tashi ba sai karfe 6 na yamma. Gashi na bar Zaria na je Kano. In ka ne za ka dawo Zaria ne ko me za ka yi? Abinda na yi ke. Sai da yamman ta yi, aka ce ai ba ma jirgin gaba daya sai jibi. Ina da kanuwar mahaifiyata a Kano lokacin, kawai da je gidanta na gaya mata ga abin da ya faru. Bayan da na biyo ta gidan nata har mun yi sallama ban kwana, sai ga na dawo. Ta ce ba komai, da yau da jibi duk ɗaya ne. Na damu kwarai. To jibin nan aka kira aka ce tabbas akwai jirgi, kuma mu zo karfe 6 na safe. Muka je karfe 6 na safe, aka ce sai 6 na yamma. Na ce ni kuma ba zan koma cikin garin Kano ba, ina nan a airport. Na je masallaci na ije kayana a damina, na yi zirga-zirga, na gaji, na sha wuya. Kawai ina gaya muku, na kwanta a masallaci bayan azahar, na hada azahar da la'asar, na kwanta a masallaci, na farka wurin karfe 5. Passport dina da tikiti na
da guziri na kuɗi da komai yana cikin aljuhun rigan sanyin rigar ruwa da nasa. Wallahi na tashi ba shi ba sambata an sace. Kuma duk wannan jiri-jiri da je kaka dawo da aka dinga yi ya tabbata karfe 6 nan an buɗe wardiya an fara awon kaya za a tashi da gaske. Na je Nelport ga abin da ya faru gashi suka ce ba da sunana na ba da sunana da suka ce za a dakile wannan tiket din an gano numban tiket din za a dakile shi babu wanda zai hau, kuma duk wanda ya zo da wannan tiket din mai wannan numban za a kama shi. ta ce musu na gudu su kuma su can an riga an san an buɗe wardiya, jirgi zai taso, mutane na ana can ana jira, an gama shiri tsaf, liman zai dawo akan shirya za a zo a tarbe na airport. sai da jirgi ya sauka suka kira lamba na Sudan suka ji shiru, sai suka kira lamba na Najeriya, sai na dauka. Me ya faru? na ce ai ban taso ba, ga abin da ya faru. Suka ce jibi ko za a kulle registration, za ka yi misin wannan session din gaba daya. Na ce to yanzu ya zan yi. Suka ce za mu bi hanyar da za mu bi, mu za mu je kai tsaye daga nan wizarar kharijiya, mu ba da sunanka a kawo gaggawa, ko me ake bukata an zo nan a shirye muke za mu tare za mu yi. Da suka je suka nemi wannan ƙaraf ɗin aka gefe musu, aka ce mafi karanci sai na je na yi passport sai an ƙara buga mun visa. na koma gidan inata ta Kano, kuma a lokacin an buɗe wardiya kenan, na je ina rikotin aka wani irin ruwan sama ya sauka na ban mamaki mai karfin gaske. na ga irin ruwan da ake yi, na yi addu'a na roƙi Allah ya saukar mun da natsuwa da kwanciyar hankali. da na je gidan innata ina gaya mata kawai ta sa hannu aka ta fasa, ta san akwai matsala. da kira wata innatawa a Kaduna, ce mazaɓi daga nan na tashi sai Kaduna, daga Kaduna na je ofishin immigration, duk guzirin nawa an kwashe, suka bani kudin da na yi passport. Suka ce to da an yi passport din nan kawai karkin dawo Kano, kawai in wuce Abuja. An riga an yi signal tun daga Khartoum, an yi signal da suna na cewa a buga mun visa. Da kama hanya na tafi Abuja, na je aka bugo visa, na dawo Kaduna, na sauka a gidan innantawa. to ni dai na san na sauka a nan. daga nan ban san me ke faruwa ba, ni farkawa na yi kawai na ganna asibiti. farkawa na yi na ganna asibiti, kuma a wannan lokacin in ka rasa wannan semester sai ka maimaita shekara, in ma ba a ce an dakile karatunka an kore ka. na gaya wa Allah gashi ana wuyan samun jirgi, amma wallahi a wannan din da na yi bizan ranar farko lokacin da aka sa a lokacin na tashi, kuma na sauka a can lafiya lau. ina sauka kuma na tafi jami'a, aka ce gaskiya wannan semester kawai kayi bizin ɗinka, amma semester na gaba za ka iya wasalawa. mun ga lalurar ka, mun kaddara, mun ga san abin da ya same ka, sai ya zama kawai wannan semester na yi misin. saboda haka malam in ta kulle
ka rasa yadda za ka yi, to akwai kofar da koyaushe abu da take, ita ce wacce kofar Allah. wala rubba nazilatin yadhiqu laha al-fata zar'an wa inda Allah min hal makhraj ضاقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت وكنت أظنها لا تفرج ألا إن نصر الله قريب. lallai taimakon Allah a kusa take da bayi. Allah ka kawo mana agaji da taimakon Allah. Ga sai mu kwana a nan insha Allah, dan Allah madaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa da rai da lafiya zuwa gobe, to insha Allah sai mu dora daga kan fa'idoji da Malam Usaimin ya fitar a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar. Abinda muka karanta ya zama daidai Allah ya tara mu alada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana, ya nuna mana inda daidai din yake, ya taimake mu ya ba mu ikon gyara, ya kuma shafe kuskuren daga zukatan ku, kar ya bar ku yi aiki da abin da kuka ji na kuskure daga gare ku. Sannan yau alhamdulillah majalisin namu Allah ya albarkace shi da babban malamin mu Malam Muhammad Bello Ja'far. Na gan shi ya shigo sun sai ya zaga ta baya, ya buya a bayan wannan fila din. To Allah shi gafa mana, na ga ka kawai ka taso ka ga mana abin da zai amfani mu. Allah ya saka da akai.
mu'afan fi jasadi lahu quta yawmi fa ka'annama hujizat lahu dunya bi hadari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya waye gari amintacce a karan kansa, a inda yake yana cikin aminci, a gangan jikinsa da iyalinsa yana cikin lafiya, sannan da hukuta yau idan dai abin da zai ci a yau ya fi karfinsa. Annabi ya ce wannan mutumin gaba an tattaro masa duniya ne gaba ɗaya. Dukkan waɗannan abubuwa guda ƙalubale ne a wajen mafi yawancin aminci dai